duk bankunan da ake cewa bankunan musulunci duk wayo ne, ba su da bambanci da na riba, kawai wayo suka yi. Yanzu misali duk gaba ɗaya ko duk na duniya gaba ɗaya, ka gane idan ka zo a na riba ka ce a baka rancen 100,000 sai su ce za ka kawo 110,000. wannan shine na riba. Su kuma waɗancan sai su ce to me za ka siya da 110,000, sai mu siyo maka shi a 110,000 ka kuma sai ka ba mu 100,000. yauwa sai ba a siyo ma 100 ya ba da 10. nan kudin za su baka ka je ka siya da kanka, su kuma wancan su ce sai dai su je kaso su siyo maka su baka. tawili ne tawili ne kawai, saboda dai wannan bashin da Allah ya ce a bayar dan Allah ba wanda zai baka. muna ga maka gaskiya, saboda Allah ya a baka bashi don shi, to yanzu kuma an daina aiki don shi. in ɗauki 100,000 in baka ka je kai bukatunka ka dawo min da 100,000 shine bashi. duk wata fassara da aka wa bashi in ta fice wannan ba bashi bane. in ina jin tsoron ba za ka da shi ban ce to kawo jingina, ka ce to ga jingina, sai wannan jingina ma ba za ka amfani da ita ba in dai ba mai rai bace. sai mai rai ce kama akuya ce ka bani kar ta cinye min dusa, ni ma dinga tatsan nona. ko jaki ka bani sai in dinga, tunda zai ci min kara sai in dinga hawa. amma idan abin da ka bani baya bukatar ci ko sha sai in je in ajiye shi in kulle. wannan abin da bahaushe yake cewa an baka rigar jingina ka sa, wai ko da kwalar ce ta rage in ya da kuɗi ka bashi kwalar, wannan ya saba wa musulunci. jingina ai dama jingina shine ka jingine bashin da in bai kawo ba sai a siyar da wannan abin a biya ka kuɗinka, kuma dama abin sai ya fi kuɗinka kafin ka bayar. to wannan shine bashi. to shi kuma na biyu sunansa kirada ko mudaraba. Mudaraba kuma ba abin za a sai maka ba, kuɗi za a kawo zunzurutu. don malikiya sun ce yin mudaraba ma da kaya ma bai halatta ba, sai da shi kuɗi zunzurutu a baka ka je kai ka sai abin da kake so. in ka ci riba a raba, in ka faɗi a raba, in ka yi asara ta shafi mai kuɗi, in ka ci riba ko biyu. algunmu wal gurmu kenan. algunmu ma algurmi, to ba bankin da zai yadda da gunmu ma algurmi. banki bai yadda da wannan ba. banki in ka ɗauki ka karɓi kuɗin banki abu hudu ne zai faru, amma ɗaya suka yadda da shi su. za ka ci riba to da su a ciki, za ka mai da kuɗinka babu su, za ka faɗi babu su, za ya asara ya ƙare babu su. kuɗin suka ƙare gaba ɗaya ma a gurinsu kuɗinsu na nan, kuma wannan kuɗin da ya ƙare sai ka biya, kuma duk da sun ƙare to za su ci gaba da ƙaruwa. shi sa Allah ya tsine wa riba, saboda wasu ne za su shiga inuwa su turo mu rana mi ta wahala ko muna tura musu kuɗin. su siye gidajenmu, su karɓe gonakinmu, su karɓe kamfaninnikanmu, su karɓe takaddun gidajenmu, su kuma kwaɗar da su da arha. shi sa Allah ya tsine wa riba. duk ƙasashen da suka ɗora al'ummansu akan riba za ka ga cewa mutane suna ta intihari, suna kashe kansu. a ƙa'ida ba a sin jin daɗi lokacin sa ba, amma a tsarin riba ana yi. yanzu kai baka isa ka mallaki gida ba, haka ka ba haya ba, wace sai ka yi gida, sai a ce zo ya kamata a ce kana da gida 4 bedroom. ce to ya bani kuɗi a cewa za mu baka ka biya mu a shekara 20, kana cikin gida amma shekara 20 za ka kana biyan gidan. shiga ka biya ma shekara 20. ba da mota su ce ba matsala, ba ka da mota ba matsala, ga mota ita ma shekara 20, shekara 10 ita kuma. sai a ce suka ce to ba da kaza, sai a ce kaza, sai kaga ka karbi kayan alatu, sai a ce to nawa ne albashinka, sai ka ce 100,000 ne, a wace ma'aikata, kaza su ce to shikenan yanzu za mu je ma'aikatar mu karɓa wannan 100,000 ɗin taka, mu dinga tura maka canjin, ka dinga aiki, mu za ka dinga ba mu 60 a cikin 100, masu mota za ka dinga ba su 20 a cikin 100, masu kayan ɗaki da za ka dinga ba su 10 a ciki, saura 30, to sai ka fita da 30
30 din kuma sai wasu su zo su ce mu masu inshora ne, tayawa gidan can da ka siya kuma ya gobara, ba mu 30 din, in kai asara ma biya ka. To kun ga matsalar kenan.